Nabil Karimi amshin shine ya Khairal Anami mafificin dukan halitta shine amshi ya Khairal Anami mafificin dukan halitta ya Khairal Anami mafificin dukan halitta ya Khairal Anami mafificin dukan halitta da sunan mai duka mai sarauta da ya yi zomo da karan farauta in shi ya yi sama'u ya ɗaukake ta ya san kuma duk sirrin cikinta shi ya shimfiɗa ƙasai kan ruwa har muke cin riziku ta ƙarƙashinta shi yake shiryar bawa ya ɓashe da wanda ya so kuma ya bukata rabbu inni as'aluka al-huda wattuqa domin baba gabinta gare ka na dogara zuljalali ga ɗaha nake neman kusanta in yaban sahaban manzo nake so na tsara ko na san rabauta gwani ya rabbu ka ban basirar da annabi zai ce yayi gwaninta salati ba adadi kaninka ga mai daraja ba gabinta Allah salati ba adadi kaninka ga mai azama ba gabinta Rasulallah ainin na'imi mafificin dukkan halitta da alaye a cikin salatin kaza sahaban da suka yi bajinta in irin su abubakari da umar da arna ke shayin suke ta in shahidi dar da ali haidar da ɗaha yake damƙa wa tuta in humul hulafa'ur rashidina da dole abisu da kai da fata in zahaban nasu manya sahabatu waye su a cikin halitta in zahaban nasu manya sahabatu waye isu a cikin halitta su ne wanda suka yi riko gam da igiyar Allah suka rabauta su ne wanda suka yi riko gam da igiyar Allah suka rabauta su ne wanda tabarakewa kirarin manya sun gabata wanda rasuli ke jinjinawa in ya ga sun subata wanda fadig bala'in wutar yaƙi sai sun shige ta wanda akan su faɗi saranda ma suka kyamace ta wanda ka girgide ginshikin kafirci ba ragwanta wanda a ran badar sun ka ja daga kuma suka nasarta wanda suka yi ta ɗauki akan arnan maka suka ɗimauta wanda ka buɗe makan da talbiya kuma suka shige ta wanda ka karya lata da uzza da hubbal har manata wanda da ƙainuka ta taso sun kai maganinta wanda banil ƙuraiza suke tsoro don sun hare ta wanda da rindinar gaɗafa na ta zo suka caskare ta wanda a ran fahan da suka yi artabu da ya ƙazanta wanda ka bai wa sulhun hudaybiya arna suka aminta
wanda a ran Hunaini uban tafiyarsu ya ɗauki tuta, wanda suka yi attack ɗin Tabuka da arna suka shige ta, wanda faɗa'ifawa suke shayi su gano da tuta, wanda ka taka tekun Furata da doki sun kake ta, wanda fada suna nan a yau da Amurka ta jigata. Na rantse da Allah annabi sun rabauta. Idan dai ana gwarama da maza ake, in ana magana ta gwagwarmaya, to ai ashabu suna gaba, su ka ɗauko tutar ɗaha a fili. In dai ana gwarama da maza ake, in ana magana ta gwagwarmaya, to ai ashabu suna gaba, tunda mai albarkar nasu ne sun kafa tutar ɗaha a fili. Waye zama da shi jikan Hashimu, in ba sahaban nan ba da ahali. Waye zama da shi jikan Hashimu, a sai dai sahabai sai kuma ahali. Wanda duke kan wata martaba bai kai darajar nan ta sahabu ba, sun yi imani sun ganshi a fili. Wanda duke kan wata martaba bai kai darajar nan ta sahabu ba, sun yi imani sun ganshi a fili. Sufa sun ga Rasulallahi ne da idan su na ɓoye da zuci da fili. Sahabu sun ga Rasulallahi ne da idan su na zuci da ɓoye da fili. Ahbabu na ashabuhu, ƙaunar su nake fa buhu-buhu, abinda yasa nace haka dalilai ne zan zo da su. Ai na farko dai sahabansa ne, na biyu aminai nasa ne, na uku almajiransa ne, na hudu masoya nasa ne, na biyar gare shuhada'u ne, na shida kwamandodinsa ne, na bakwai fayar daddinsa ne, na takwas jakadu nasa ne, mashawartansa ne, halifofinsa ne, dubu Umar dubu Abubakar Uthmani da Ali ya rika, duk waɗannan masu rikansa ne. To jama'a ashe kwaɗna da dalili. Sahabati na yi yabon ku ne domin darajar ɗaha kusan da ni, dan darajar na asan da ni, dan darajar ahlul baitin rasuli.